Saboda san ka ma'aiki ya sa zuciya na zubar kwalla. Saboda san ka ma'aiki ya sa zuciya na zubar kwalla. Ba mu kallon wani Allah, Allahu shi yayi marar gata. Kai salati ga manzon Allah, sansani dai nake fata. Sa sahabbai ga nurin zaki, yan gidan nasa yan gata. Auliya ubana yan bauta, shehu tijjani gausi ata. Shehana mansur na kaduna, me biyata da nai fata. Saboda san ga ma'aiki ya sa zuciya na zubar kwalla. Kaunar da ke zuciya a ma'aiki rabbi Allah ka yo duba. Tsayuwar mu a manzan Allah ba mu so mai larura ba. San gani dai ina yi ɗahe ba don kuɗi da mota ba. Ba ina yin ta dallada ba, san sa ai ta zamin riba. Kai kaɗai na riƙa ƙiblata duk tsawon zamani Ka'aba. Ba da sallah muke kuri ba, ko da zakka ka yo duba. Ni ina nan a manzan Allah fil azal ba na daina ba. Saboda san ga ma'aiki ya sa zuciya na zubar kwalla. San sama ya ishe mini bauta da haka wai nake nema. Ni dai na san ina san annabi ba da'awa nake yi ba. Faɗar masoyi abin da ka zauna dole na yi sai dai babu. Aiko masoyi irin na budurwa duk zama za ka yi ta faɗa. Balle ma na manzan Allah nurin zati mai sabba. Idan yana murmushi Mahamudu kaga haske yana arba. Da taimakon ka nake wuce tsara amma ba da hula ba. Saboda san ga ma'aiki ya sa zuciya na zubar kwalla. Saiwar dare zikiri yin sallah nan muke gane me jazaba. Ni ina son ma'aikin Allah nan muke gane me jazaba. Ni ina son ma'aikin Allah duk sakon shi nake kallo. Kana faɗi wai kana son annabi amma ka rike kwallo. Maimakon ma ka ɗau carbi ka wanzu da ɗa hasha kallo. Je ka sufi ya nuna ma ta yadda za ka ga sha kallo. Wato ma'aiki masoyin binta duk masoyansa ba dolo. Saboda san ga ma'aiki ya sa zuciya na zubar kwalla. Ina tuna da abin kauna da duk jiki sai ya ɗaukar ma. Kwalla ta taru akan fuska sai ido ya ɗau jama. Wata ran na zamto ina yin rira mata ta farka ma. Da ce da ni abban Ahmad me yasa ka kake kuka. Amma amsa ta kasa fita baki na ni ina kuka. Idan gari ma ya zam wayewa tambayar ta akan kuka. Wata ran ina ba ta amsa cewa annabi na nake nema. Saboda san shi da ma'aiki ya sa zuciya na zubar kwalla. Wata ran in ya so ya bayyana guna ba fahari nake yi ba. Ko babu komai abun bacci na yi sado da mai kaba. Sirrin najiya abun Hafiz tambayar Abadullale. Din da naji da nai azama jauhara ta zamin lalle. Da ke nai abota cikin lamari na zahiri lalle. Bana salati da ɗai bayan ki kai kaɗai ke cikan talle. Idan na buɗe cikin kirji na kaunu za su yi ta gyara ta. Saboda san ga ma'aiki ya sa zuciya na zubar kwalla. Wataran zuciya tana saka mai in mace shi ne mafita. Rayuwar da ba kai Mahamudu dirnace shi ne fata. Kowa yana da gwani a wurinsa namu gwarzon uban kowa. Annabawa da manzanni ba sa riskar kasan kowa. A hadin tafiya ta doki ce sai ka nasu za ka yi duba. In ka ɗauko alifin farko Ahmadu za ta nuna ma. In ka ɗauko haƙun ta biyu Hamidu za ta nuna ma. In ka ɗauko dalin da uku Dauda fa za ta nuna ma. Domin Dauda lamiri ne Mahamudu bayi da sarama. Saboda san ga ma'aiki ya sa zuciya na zubar kwalla. Wa aini wa kalkali wa ɗarsu wa lablaki kai na ce ma. Balami wa nafsi
kad mutu da zikirhi Muhammad. Wallahi kaji na ce maka akan shi kawai nake. Sabo da sangar aiki ya sa zuciya na zubar kwalla. Nan na so za na sai da yabo ga Muhammadu mai gidan Bila, mai rubutu da rero waƙar Okasha ne Arifi Abi. A nan gidan Shehu Baye Mansur zaka ganni kayo dubi. Rabbi karan gwanin yin kyauta yayi tsawon rai da kyan hali. Allah ka bar ni da son Annabi Muhammad duk juyin zamani.